بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar talata 7 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan Yuni miladiya shekara ta 2022. hadisin mu na yau عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك به شيئا لم يتند بدم حرام دخل الجنة. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. حديث من أنكر وشدق ببن صحابي عقبة بن عامر الجهني يرضى الله يتبت أجريشي da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki daya. Wannan babban sahabi Uqbatu bin Amir al-Juhani shine rawaito yace tabbata manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace: man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an lam yatanadda bi damin haramin dakhala al-janna. Duk wanda ya hadu da Allah subhanahu wa ta'ala baya yin shirka, baya hada shi da komai a cikin bauta, hakanan kuma ainihin bai zubda wani jini mai alfarma ba, wannan mutumin ya shiga aljanna. Ma'anar hadisin kenan takeice Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yawa cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana cewa duk wanda ya hadu da Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana bayan mutuwan mutumin ya hadu da Allah subhanahu wa ta'ala, baya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala da komai, ma'ana ya mutu akan tauhidi, ya mutu ainihin yana matsayin mai imani mai yaqini, sannan kuma wannan mutumin bai zubda ainihin jini mai alfarma, ma'ana bai kashe ainihin ran musulmi ba, bai zubda mai jini ba, ko kuma ainihin bai mai rauni bisa kan ganganci ba, to wannan mutum ainihin ya shiga aljanna. Kenan wannan hadisi na mana ainihin irin falala da irin daraja na ainihin tauhidi, cewa ainihin duk wanda ya mutu ainihin akan tauhidi, ba hada Allah subhanahu wa ta'ala da komai a cikin bauta, sannan kuma mutumin ainihin bai zubda jinin wani bisa kan ganganci ba, to wannan mutumin zai shiga aljanna. Amma duk wanda ainihin ya zubda jini bisa kan ganganci, wannan mutumin sai ya tafi ainihin wuta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gai: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda ainihin ya kashe ainihin ran mu'mini bisa kan ganganci, to wannan mutum ainihin sakamakon shi ainihin shine ainihin jahannama. Kenan uwa mu san cewa ainihin rayuka ko kuma jinin ainihin dan adam jini ne mai alfarma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Kenan kada mu ainihin yi wasa da shi, kada mu yi sanadiyar ainihin salwatar da ainihin juna ainihin rayuka, kada mu zubda ma ainihin juna ainihin jini hakanan babu wani ainihin haƙƙi na shari'a. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya samu daga cikin bayan shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karba daga gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya dauke mu na masu imani, kada Allah ya dauke mu da haƙƙin wani akan wuyayuwan mu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin walhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da ɓacin rai da cuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.